ce masu kallo, kun ji yadda rikici ya fara tashi a gidan Alhaji Ismail. Wato Indo da Inna sun kawo abin da suke a kauye gidan Alhaji Ismail. Ku kasance tare da ni a wannan babi domin ci gaban shirin. Saukan belt ta ji a gadon bayanta, ta salla wani irin ihu. An ce miki nan gun fitsari ne da zaki zo kina yi wa mutane? Ya daga zai kara mata, sai wani irin salle ta shige ciki da gudu tana kwarto jama'a kwarto, yana duka na dan iska ne. Saki Sahir yayi, ya koma ɗakinsa kai tsaye ya wuce toilet ya nufa zai kara wani wanka, domin koda ya ce zai wanke iya gun ne zai dinga saruwa. Inda ta shiga ta birkita su duka suka fito ba su gan kowa ba. Inna ta ce, au, daga zuwa birni har za a feɗe min jika? Na ce har za a yi mata faɗe? To wallahi sai na ɗau mataki, zan ba ku mamaki ga dukkanku, alamun dukkanku 'yan gidan nan sai na gyara zaman duwawunku, domin a karkace suke duk. Haka Inna ta zauna, Indo na jikinta, an ce su je su yi wanka fur suka ki. Sahir ne ya fito cikin shirinsa zai fita da ke weekend ne. Ko sallaman da ya fara bata bari ya karasa ba, ta kase shi, ta fara nuna shi tana, Inna wallahi shine, kuma har leɓe ni yayi yana da kona. Tashi tsaye Inna ta yi tana rike kwankwaso. Lallai wato gadon uwarka kai Saharu, gadon iskanci da fisara kai, ko da yake ai ka sha a wancan tumbulallen nonon uwar taka wacce konawa ya fi ta fasali. To baka isa ba, ba yanda za ka fara gane mun ita sai ka aure ta, domin ka riga ka gama da ita. Ba zan bar gidan nan ba sai ka aure ta. Na ce sai ka auri Indo. Daga Sahir har iyayen nasa su man saye suka yi, sun gagara cewa komai. Kusan yanda idan abu wanda baka yi shirinsa ba ya faru, gaskiya za ka yi suman saye, ko ni ne zan yi suman saye. Indo ta ce, Inna, ni ba na son auren ɗan iska, je iskantar da ni a banza wofi. Saki Inna ta yi kafin ta ce, ya iskanta ki banda tambadar da ya fara miki tun yanzu. Aure ba fashi. Ta ja kunninta ta faɗa mata magana, suka dago suna tafi da dariya. Kafin Inna ta gyara zama ta ce, yauwa Illu, na san kaji me na ce ko sai na maimaita ne? Ina son Saharu ɗanka ya auri yar uwarsa Indo. Kallon suka fara yi wa juna, momi, dadi da Sahir. Dadi ya ce, to Inna, insha Allah za a yi hakan. Ɗauko garin goronta ta yi ta zuba a baki tana mamula, domin sabar sofa gaba ɗaya hakoran sun wawushe. Ta ce, ato kama Musa mana, ba wai na gan kuna kife-kife da ido daga kai har matar naka mai baki kamar tsohuwar jaba, ga hanci kamar agwagwa na magana. So nake a ɗaura musu aure gobe da safen nan. Wani irin mummunan faɗuwan gaba Sahir yayi, take ya fice daga ɗakin cikin sauri. Momi sama ta fice. Dadi ya ce, to Inna, amma kin san ba a gaggawan aure, ki bari a shirya komai a sanake tukunna, kamin ina gan kamar hakan zai fi ko. Allah maza harara ta yi kafin ta ce, jimin wani salon rashin daraja da guntun iskanci. Me za a shirya? Na ce me za a shirya? Ba abin da za a shirya, kuma aure gobe nake so a ɗaura. Yo, dan na haka ma rufa masa asiri za a yi masa aure kafin ya gama tambadewa, tun da ya fara leken duniya, kuma ai gaba sai yawo ciki. To ba da ni ba, na ce ba da ni ba, auren nan gobe kafin ka dawo daga asuba ka tabbatar da cewa ka zo min da albishir an ɗaura auren Saharu da Indona. In ba haka ba kuwa ka sani sarai zan
zan iya ɗaga maka nono ka bi duniya ka watangale. Jiki a sanyaye ya amsa mata, ba dan ya so ba, amma dan ya san abin da za ta iya yi, kuma ya san abin da zai iya kullowa lamarinta. Babban tashin hankalin ma bai san dalilin zuwansu ba zato ba tsammani, ita da ba ta son zaman birni. Kwatsam sai ya ji mai gadi na yi mishi sallama, ya shaida cewa ana sallama da shi. Bayan ya fita ya ga yaron fadar mai garin kauyensu ne. Bayan sun gaisa yake shaida masa cewa mai gari ne ya aiko a nemo su Inna da Indo, ana neman su kuma ruwa a Callo, domin kuwa sun kama matar mai gari. Gaskiyan Inna ne, ita tana ɗaya daga cikin tuntarin 'yan iska. Matan mai gari fa suka yi duka. Sun kama matan mai gari duka su biyu, suka yi mata dukan siya, wanda har sanda suka ga ta daina motsi suka barta. Wai dan yaronta yana shan mangoro, Indo ta kwace, matan mai gari ta yi magana, suka haɗu duka suka dinga jibgarta kamar sun samu kayan wanki. Sanda suka gan ta daina motsawa suka barta. Abun mamaki. Masu kallo, da wannan muka zo ƙarshen labarin nan. Na gaya muku wannan labarin yana da daɗi. Inna da Indo duka suka yi ma matan mai gari. Ku biyo ni a wani babin na gaba domin ku ji ya suka ƙarasa. Ni Abdul-Saheer nake cewa ku huta lafiya, sannan kar ku manta ku yi subscribe, like da kuma share.